masoyi wahalar so tana da wuya ka so mutum bai san ka ashe zama da masoyi dadi zama da masoyi dadi zama da masoyi dadi. Abokaina wani yarinyar nan Safiya za ta kai kara shi kuma Malam Ahmad sai wani zakewa yake yi. Kai haƙuri abokina, wannan yarinyar Safiya sai mun yi maganin ta a makarantar nan. Kwana nawa ne? Kaga kai haƙuri Safiya, saboda mu zuwan ka makarantar nan ma alkhairi ya zama mana, saboda yarinyar ta ci mutuncin mu a makarantar nan sosai. To shikenan ku sha kurumin ku, wallahi sai ni maganin Safiya a makarantar nan. Babu matsala, mu za mu ƙarasa hakin. Sai na tawo ajin. Ai a cikin ku waye Safiyan? Waye Safiyan a cikin ku? Kada Safiyan? Ba ni bane. Kada Safiyan? Ba ni. Waye Safiyan? Wane ne a cikin ku? Ba ni bane ba. Yana kowa ga Safiyan ɗin can. Kai, ta za ka takura. Wala fa ne. Ka kyale ni wala. Sake shi. Ya? Me amfanin mu muna malamai? Sake shi malam, me yake faruwa? Me yake faruwa? Ai in wani abu ne ya faru, amfanin mu shugabannin makaranta muna cikin Wai ita kadai ce yarinya ta kura yarinya ba wani abu bane, zo mu je office in yaso sai ayi magana. Kai ma ka biyo mu. Ke ma ki tafi. Kai me yasa Safiyan kullum baka jin magana? Kullum in abu ya tashi a makarantar nan komai kai ne. Me yasa kullun kashi ne da kai? Kullum sai yanzu in principal ta ji ba karamin ranka mugun baci zai akan wannan magana ba. A ce daga yau wannan ya faru, wannan ya faru kai kadai, to wallahi yau sai cikin ka ya gaya ma. Don wallahi ba za mu kyale ka haka ba. Ranka daɗe, na ji daɗi. A'a ba komai, ka san me yake faruwa? Yarinyar nan mareniya ce. Kuma ka gani uyayenmu da suka rasu, kaga daga ƙanina sai ita, wallahi ita ce ta rage mana, wadda muke gani muke jin daɗi. Ka gani, amma a ce koyaushe kawai kullum ta dinga kawo ƙara, kullum ta ni ce nake ko ba a ɗau mataki a hisa kaga har na zo na yi wannan abun wallahi. Wallahi tallahi. A ba komai wallahi, ai ta wuce tunda aka zo aka zauna, ai ta wuce kuma. Amma ni Safiyan gaskiya ka bani mamaki, kullum a ta gaya maka magana ɗaya sai ka ce ƙaramin yaro. Ya, kai kuma tun da ka ce ba ka jin magana yau jikinka sai ya faɗi maka. Ba matsala a kan amma ya kamata gaskiya jikinsa ya gaya masa sosai. Ba matsala, ba ka da matsala, jikinsa zai faɗi masa. Bari ɗan taka ba na ce kwata. Baka jin magana ko? Wahalar so tana da wuya ka so mutum bai san ka ashe zama da masoyi dadi zama da masoyi dadi. Na dama Aisha ka iya bulala? Ina ko kaɗan, ai ba za ki san na iya bulala ba sai lokacin da na yi kashari da wani yana ƙoƙarin ƙwace min ki. Wa ma zai isa ya ƙwace maka ne? Ai ni taka ce har abada. Ko? Ka gama kowa ya tafi a makarantar nan sai ni kaɗai. Duk surutunka ya tsaye da ni sai ai ya kamata mu tafi ko? To ai shi kenan. Mu je ko? Yarinyar nan Safiya nema take yi ta zuban min da mutunci a makarantar nan? Kai, ya kamata na ɗauki mataki a kanta.
domin Malam Ahmad ma ya kamata na ɗauki mataki a kan shi, don wallahi shi kansa Malam Ahmad ya kamata na ɗauki mataki a kansa. Babban yaya tunanin me kake haka? Ina tunanin ɗaukan fansa ne, wutar ruruwar fansa ce take ruruwa a cikin zuciyata. Me za ka fasa? Kai ba wani abu na ce zan fasa ba, fansa ce a raina nake so zan ɗauka. Babban yaya ai sai haƙuri. Malam tsaya, babu wani maganar haƙuri. Wanda ya ɗaukar mana fansa akan wannan yarinyar mai shagen iyayi. Ka ji batu, ka ji batu, wallahi kan ba zan yarda ba. Ka zo ka tara mu, menene ya faru? Amma kun bani mamaki wallahi. Ina ganin ku masu hankali. Zama da masoyi. Ashe shashashe ne ku gaba ɗaya? Yanzu a ce ku duk cikinku a rasa namijin da zai zama shugaban ɗalibai a makarantar nan sai mace. Abin da ya sa wannan yarinyar ta zama shugaban ɗalibai, yarinyar tana da shishigi ne. Kowane malami na haka ne, shi sa ya kai aka ba ta shugaban ɗalibai. Ko ba haka bane? Ɗan kuma faɗa mai, wallahi tsabar san mai kan matan malam Bala ne. Duk shi ne ya dawo aka mai malamai suka rasu. Ni ne na jawo. Malam Bala ake magana. Ba ba ku san wani abu ba. Duk abin da kuke faɗa akan ta ƙarya kuke mata. A'a ba malam. Ƙarya kake munafiki. In dai gaskiya za a faɗa yarinyar nan kokarinta ne yasa aka bata wannan. Ƙarya kake, wannan munafiki. Kun ga ku dakata. Ko kokarinta ne ko ba kokarinta bane, ni abin da nake so da ku magana ɗaya ce. Wallahi shi ma malam Balan sai mun yi maganinsa a makarantar nan. Kuma wallahi tallahi ba za mu ci gaba da zama mace tana mulkan mu a makarantar nan ba. Za ku mara mun baya in zama ni ne shugaban ɗalibai a makarantar nan, in zama shugaban ɗalibai. Kun yadda za ku mara mun baya? Babu matsala. Kun yadda za ku mara mun baya? Babu matsala inda za ka dinga ba mu kuɗin break. Wannan ba matsala ta bane. Ba ni da matsala. In dai kuɗi ne, I have a lot of money. Babu matsala. Ba matsala. Shine. Gaskiya ba zan iya jurar ganin malama Rukayya da Malam Ahmad a cikin yanayin ƙaunar juna ba. Da ta san irin yanayin kishin da nake ji a kanta, da ba ta yadda ba na gan su tare. Amma wallahi tallahi sai ya san ko ni waye, kuma sai ya san ko ni ɗan gidan waye. Kuma wallahi ba zan taɓa rabuwa da ita ba, domin malama Rukayya ta zama jinin jikina. Ba zan iya rayuwa babu malama Rukayya ba. Wahalar so tana da wuya, ka so mutum bai san ka, ashe zama da masoyi daɗi, zama da masoyi daɗi, zama da masoyi daɗi. Wata koma yarinya garzaya fashion line. Gaskiya ta yalinta yau gare ka fashion line. Sun yi nisa an san su har kasashe na waje. Gaskiya ta yalinta yau gare ka fashion line. Idan kana can a Dubai kana buƙatar hula. Gaskiya ta yalinta yau gare ka fashion line. Ka jibe su kana siya kusa aika ma. Gaskiya ta yalinta yau gare ka fashion line. Idan kana nan a cikin kasar da sa sai dama. Gaskiya ta yalinta yau gare ka fashion line. Idan kana Legas ko Port Harcourt sa aika ma. Gaskiya ta yalinta yau gare ka fashion line. Idan kana Katsina ko Abuja sa tura ma. Gaskiya ta yalinta yau gare ka fashion line. Ko aikina kake kana siya ko sa tura ma. Gaskiya ta yalinta yau gare ka fashion line. Mata ku sai turare, in za ku sai turare na wuta. Yau gare ka fashion line. Akwai turaren Maiduguri,
akwai su humra mai kamshi, akwai turaren fesawa, akwai agogon hannu, akwai links ɗin hannu, sila da ɗinkakkun kaya. CEO a gaishe ka, Allah ya kara nisan kwana. Alhaji Ahmad Ibrahim yau gare ka, kai ne da wannan kamfani. Allah ya kara arziki, sai kai da yaranka Allah ya kara arziki. Yau gare ka Fashion Link yana nan a Rijiyar Zaki, Rafin ɗan Nana Plaza mai namba 555 kusa da gidan abinci na Season 7 da ke garin Kano. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan kamfani akan lambobin waya kamar haka 070-6702-8497 ko kuma 070-6438-4280. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗayi ko sari. Yau gare ka Fashion Line. Kina cikin gidan na ashe kina kwanci kina baccin asara. Wato an shigo masa sata ba asara ki bace ba, saboda ba gidan ku bane ba ko ba dukiyar ki bace ba. Ba za a yi gida a ciki na mai wanka a ce shagan gado a ce an dauke daga shiga dole. Komar mara gaskiya ya gudu kawai take tsayawa, shi ko mai gaskiya yakan dafa dutse ne har ya sha romansa. Ana buƙatar ƙididdiga ne daga hannun masu iya lissafi domin ceto al'umma daga duhun jahilci. Hakuri zaki hajiya Mansura. DSP Bukar. DSP wallahi tallahi ni ka gani kiran da kai kira na tai kawai tace min gashi nan tana naƙuda. Kafin iso gidan na zo na tarar da ita tace ta haihu. Fitar da ne na tabo kawai sai aka biyo da waya kuma ana gaya min wannan mummunan labari. Ai abun akwai ciwo. Kai naƙuda da ciwo ka haifi ɗanka sannan lokaci ɗaya a ce an ɗauke shi. Ta yake tafin sanar DSP Bukar. Ina so in sani ko kina da wannan kike zargi akan wannan al'amarin da yake. Lissafinsa kadai zai iya bambance maka wani irin salo yake da shi. Jarumi ne domin irin wannan shiri za ku rika ganin yadda za a kawo muku salo na musamman wajen zakulo marasa gaskiya. Ta yaya za a yi takwakiyar ta kamu, ta yaya za a yi a gane, ta ina marasa gaskiyar kuma za su yi gumi a ruwa. Ba haihuwa nake so ba, ina bukatar mai bukata. Wannan ba wani abu. DSP Bukar. Gashi kuma gaskiya ba ta. To second time kuma fa. Shi yasa ta dauki duk wannan tsawon lokacin na wata tara ba tare da kowa ya gane ba cikin gaske ne da ita ba. DSP Bukar. Ki kirawo mijinki, ki sanar masa da ƙarya ki ce kina da ciki. Ciki na ke so ne. Shi yanzu in kin gaya masa ƙaryar cewa kina da ciki, ni za ki kalli tsabar kino ka ce min kina da ciki Mansura? Kin ga matsala ta da ke ku? Na faɗa miki cewar ba za ki haihu ba. To bari in sanar da ke. Duk wannan zancen da kika zauna daki kika tsara abin ki kika shirya shi. Mece ce matsala? Ko dai kana tsoron mata ne? Ka san ban taɓa maka maganar aure ko maganar wata yarinya ba. Kai me ya saura ne kuma? Wannan shi kuna zargina da cewa ni ce na saci jika na ko? Kai tsaye ba za mu ci haka ba. Wannan shiri zai zo muku ne da zarar kuma mun fara sakan muku duk ranar Alhamis misalin karfe 8 na dare. Daga nan kuma zai ci gaba da zo muku duk ranar Alhamis. DSP Bukar sai ku subscribe a tashar mu ta Ajiyar Sama TV domin da zarar mun saka muku shirin zai zo muku kai tsaye. DSP Bukar takwakiya na nan a ciki sai ku kalla ku biya ku ga da fasihin yadda zai dinga zakulo marasa gaskiya da kuma tantance masu gaskiyar. Sakamakon mijinta ba mai zama bane har ya kai lokacin da ta ce ta haihu, bayan ta haihu ta ce an sace dan da ta haifa. DSP Bukar. Ni a 'yan kwanakin nan ne sai na ganka duk ka shiga cikin damuwa, shine na ce to bari in kira ka in tambaye ka me yake faruwa. Ya san yarinyar su rage ba? Babu su tara ba ne, ta ce ba ta suna da ita, ka ta ƙara ganina da ita. Kai a shahadar ne ta rinsa na kanan 'yan mata baka faɗa mun ba. Auda baka sani ba sai yanzu tun da nake faɗa maka a can baya dai. Je na ga abin al'ajabi. Su ne zamu. Da Allah 'yan mata an ba damuwa ina son yin magana da ke. Menene faɗi? Ina son ki. Kana dan mitisin yaro da kai yaushe aka yaye kai yaushe aka cire ka a nono. A wannan zamanin namu na yanzu in dai soyayya kike nema to sai dai ki samu matasa irin mu. A hakan. Su ne zamu. Kai mafiya. Kai muguna. Wallahi no wannan kayan fa. Ya kake tambaya ta wannan kayan fa?
Allah malama ina ta kwana miki kira ta eba uban sauri ina za ki kawata. Sauri nake zan tafi gidan su Sauda ta in ba ta labari wani kamu da ne in gaya miki. Dan Allah. Ke na kika ji? Ina ruwanka da inda kake? Ina ruwanka da inda kake? Ni ke ga waka? Kin gani ke? Scored and spoken and Modi Sadai. Producer Junaid Ibrahim Bangura soyayyar zamani. Yanzu na haɗu da wani alaji. Yau kake suwa tsire suwa balan. Haka wani abu ne ke bata yarinya nake ba fitar da ake wata ba. Nasir, ka zauna kai shiru kai zabga uban tagumi me yake faruwa? Amma ba komai. Ni ne Alhaji Aziz Bantanti ne ba yaron shi ba. Maganar mitin din nan na maganar tashi da sauka na dala. Da Allah ka roƙi mai girma president ka ce ba zan samu damar zama a mitin din ba saboda ina da mitin a wiki amma in na je sati guda zan yi shi ma kuma maganar dalan ne. Mata ai hakuri fa to kin san mutumin da yake da uzuri da busy. Ni muna ta hira da ke ma baki karɓi lambar waya na ba ba. To sa 070 000 soyayyar zamani. Ina mai son da ban taɓa yi kuwa a duniya. Amma shi na kwata-kwata ba mata yake ba ma sauna yake ba. Wanda ni kuma ina mai soyayya irin ta mata da miji. Kwarai da gaske. Dama ina so tambaye ka ne jiya kuka yi ne da Nabila. Kuma ni alfarma nake dan kara roka a guri. Dan kara bani lokaci zan kuma gaya ni. To na ji. Abin da za a yi su da ba yadda za a yi ta kwana da sun sa zuciya ta wallahi. Kar ki samu damuwa. Ai in dai wannan ne an yi shi ta gama. Allah ga wala. Wannan ai kayana ne don kutumar umarka. Ba rigima su ba na? Rigima? Ya da magana kisa kuma. An za kawai. Wai wani ki gani kamar Abdulaziz dan canji. Abdulaziz dan canji? Wallahi Hassan da Hussein ne mu wallahi ba ni bane. Director Sudais Ahmad soyayyar zamani. Coming soon.